Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. To, masha Allah, kamar yadda akarmakallahu kuma babban shehi, babban malami, sannan babban mai yabo ya gabatar, to sai dai abinda ya faɗa zan so in ɗan yi tsokaci a kai. Haƙiƙa dai kam tabbas na san cewa ni masoyin manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ɗan ƙanƙanin ƙaramin almajiri kuma wanda yake bin sawayen masu yabo domin kwatanta yabo ga abin yabo, sha yabo maƙurar yabo, sallallahu alaihi wasallam. To alal haƙiƙati dai tabbas ni masoyi ne, kuma masoyin masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma masoyin masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ni ƙaramin ƙanƙani na can ƙasa, almajiri kuma muridi. To wannan ba gyara ne ba, abinda yake tabbatacce shi na faɗa, insha Allah. To alhamdulillah, shi daman tawadi'u halin manyan mutane ne. To za mu so mu ji sunan shehi da kuma inda aka haife shi da dai a taƙaice dai tarihin rayuwarsa. Na'am. To har ila yau dai Sheikh Malam Salisu, da an ce sunan ƙaramin almajirin nan, ko kuma a ce dai to sunan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to alhamdulillah sunana